diba 'yan ta'addar jihar Katsina da wuya ka samu bindiga 700, amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000 muna ji muna gani. Kowa ya shiga ɗaki ya shige cikin zaure ya shige cikin ƙalƙashin gado ya ɓoye. Wallahi tallahi malamai, ga malam nan ga sauran malamai da ke wurin nan, akwai haƙƙi wurinku ku gaya mutane abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wanda ya zo zai kwace maka dukiyarka ko zai cutar da kai ko zai cutar da iyalinka. Mi ubangiji ya faɗa ka yi? Ce aka yi karka bashi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an kashe nufa ya ce ka yi shahada. Ya ce in na kashe shi wa ya ce ya mutu ɗan wuta. Kuma wane irin kaskanci ne yake za ka gani? Ina wane irin kaskanci ya wuce ka tsaya an ɗaure ka kana ji kana gani wani na zina da matarka ko diyarka? Wane kaskanci za me amfanin rayuwa in ka tsaya? Me rayuwar za ta yi ma? Akwai cin mutuncin da ai maka shi ma ƙara ka mutu. Dan me muke bari a nema mu wannan abu? Duk garuruwan da suka san sun shirya suna tsare ƙauyukansu, wallahi in sun zo zagaye wuraren suke ba su shiga wannan ƙauyuka. Sai mun tashi tsaye, sai mun zama maza. Duk inda mutum 5 ko 10 ya zo garinku kuka hito ku 500, wallahi in yayi ƙoƙari ya halbi mutum 3 kun kai mashi, kun cin mashi, kun kama shi, kowane ne. Ƙaryar banza ce, sun yi mu tsoron mutuwa, ƙaryar banza ce. Dama abin da suke so su tsorata mutane, a yi maka burga a tsorata ka. Don mi za mu bari a tsorata mu a yi mana burgar banza? Ƙarya ce.